iri ɗaya. Ni ban ga naka kwalifa ba. Aliyu, I see you. Queen there, welcome back. Kin je kin ame ba wani gida kin dawo ko? Kin tafi ba ki ce mun za ki tafi ba. Aminu, I see you. Salisu, I see you. Thanks for the follow. Zaki dariya kin tafi ame ba kuma tana kina online na. Kin je ame ba wasu gidajen da kin dawo ni kuma kin kyale ni ba ki ce mun bari kina zuwa ba. Ki kika dawo yanzu ki ce min queen. Ki ji min queen. Lil Bash, thanks for the follow. Aliyu, 080 Aliyu, I see you. Wasu kai ni 10,000 ba ina ake yi na Shafson 1313. Me matsalan ka Sadiq ka yi liking, just like pa tap your screen. Me matsalan ka? Wa alaikum salam. Sadiq, I see you. I see you, Sadiq. Shamsuddin, okay. I see you, Sadiq. Billionaire ko billionaire, I see you. Nasir, thanks for the share. Sadiq, I see you. Khalifa, I see you. Thank you guys. Thank you for the like. Amma dai kullum sai an roka kafin ku ba mutum, ya kamata in an shiga like a dinga dan typing, ana dan taba screen din ana dan liking. Sadiq, I see you. Khalifa, I see you. Thanks guys. We are almost there. Let's go. Nasir Abdullah, thanks for the sharing. Didda Mohammed, I see you. Wa alaikum salam. Ina son ki ba dan rano. Me rano kuma? No French. Is it Miss Nishiba French? Mohammed Hassan Bello, thanks for the follow. Barka da dare, yawa barka da jam. Kamal. Sadiq.